Me kace sunanka? Me masoya? Na zo ne da yi bincike akan waƙoƙinka. Wa da wa kai wa waka? Na waƙe Murja, na waƙe Khadija, na waƙe Kewan, na waƙe Umaiwa. Ban ji ka ce wasan kanin miji ba. A'a, biki shiga uku ba tukuni. Batu kuwa. Me ji kana faɗa wa matarka kwanaki? Lalle kuwa to ka kulle kofa da farawa. Bari ka ji abin da matarka da ƙaninka nan suna cewa. Bari ka ji daga bakinsa. Masoya. Gani. Me na ji kuna faɗa a bakin Aliyu da sau da kai da matar yayana. Matar yaya ina kwana. Bayan wannan fa sai me? Wasan kanin miji akwai daɗi. Idan kina da kana hau bayan. Shagwaba nake maka, amma na ga mijina yana hararata. Baban ganabin ka yana fito kai masa tarba. Wannan ita ce tarbar kenan idan kina da kaya hau baya. Lalle kin iya taɓa. Ai kuwa ta zara sakata mai masoya ya shu.